Hello. Ba mai gari. Ka ban tsoro wallahi. Barka dai. Yanzu wannan na baki tsoro kenan Sosai ma. ina ana ta tsinkan ayaban ne Ina gyara waje ne. kina ta gyarawa ta kware Na fa baro matanka a gida yanzu ne. Ba ka tsoro? wai ba ma a gidan na kwana ba ce mata ne ina da wani hukunci kuma sai ya kai ni 12 dare zan kwana a fada shi yasa na ki koma gidan har yanzu ma to ina ruwa na ba zan mu ya kusa karewa ba shekaran mu uku da ita yanzu kuma gwari nake so in aura ko ba za ki aure ni ba Me gari kenan. ina bala'in son ki kin san ni na san soyayya to duk wanda ya zama Lagos bari a ce kasan gada ni da na zauna a Gumalo na bai tuwo na yi doya da kwai Me gari? na yi solo shekara 17 kai kin san solo ko to na yi solo kin san tuwo Lallai me gari ka sha duniya. na kuma yi daudi na yi daba babu abin da ban yi ba na mun sha duniya Ina ma na gaji da zuwa gona. Ko Hausa ba kwa zuwa gona. to me sa mu je mi a gona in dai ba a kauye ba ina aure ki yanzu ai hutu zaki me kyau zaman ki zaki a gida hankali ki kwance babu inda zaki je ba wata gona da zaki je kin gane sai dan biya tsinko miki Na gode me gari amma ina tsoron maganar mutanen gari. wani magana mutanen gari ke ma ke ce a da tuntuna an yi auren a tuntuna an yi ke ce fa na ba shawara na ce miki kin san fyaɗe kin san fyaɗe Kai me gari ka ban tsoro. kamar ya Ina ji ana faɗa dai amma ban san shi ba. to kin san fyaɗe ai ko Me fyaɗe ne gari? wanda ake nunawa a TV ana ma yara Na gane. to a so nake kafin mu yi aure sai mu yi fyaɗe ko Kai me gari?